Mưa đã đến rút chiếc ngà, mưa đã đến rút chiếc ngà. Faɗa mana yanda za mu mallaki samari ba tare da bin boka ko malam. Ai wannan abu ne mai sauki, amma fa sai kun mun alƙawari ba za ku wulaƙanta samari ba, ba za ku yaudare su ba akan wannan lamari. Mun yi miki alƙawari umma. Yanzu magana ta farko shine abin da zan ce muku, kamar misalin da daddare, kamar misalin karfe 1 ko zuwa 12 dare, kun ga kafa ya doke, za ku iya yin alwala, ku yi sallah, ku yi raka'a biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ku yi raka'a 6 ko ku yi 4, sai ku ɗaga hannu ku roƙi Allah dukkan biyan buƙatar ku da kuke nema. Don Ubangiji yana ƙasa-ƙasa wajen bayinsa daga sama, yana cewa wane ne yake roƙona, yake da buƙatan arziki, wane ne yake da buƙatan alkhairi ne masa. To daga zaran ka roƙi Ubangijinka sai ya amsa wannan biyan buƙatar taka. To haka nake son ku rinƙa yi. Allah yadda za mu fara daga yau. To sai kuma zancen kwalliya, ni na san ba na ma jin ku a wannan ko kaɗan, don na san kuna da ƙoƙarin yin kwalliya ga wanka ga ado, kuma na san ‘yan matana duk abin da ake fata akwai shi. To ba na jin da wannan gaskiya, saboda haka shi ne abin da daman mutum yake so, don tsafta ita ce fushin addinin musulunci. Umma mun gode, gaskiya sai yanzu na gane dalilin da ya sa ahalinku suka gawarta wajen ba a musu kishiya. Tukunna ma kuwa wannan ma'aikaɗin ne, wannan na samari ne kawai, amma duk ranar da aka ce waɗannan gashi na an sa muku rana har an muku aure. To akwai wani sirri na daban wanda zan fito muku da shi, wanda mijinku fa duk abin da kuka ce shi zai yi. Yadda kika san ana juya waina a cikin tanda, hakan nan za ku yi da shi. Kai sai ku sai ya zama ma mijin kanta ce, tun kafin ma ki ce ina buƙatar kaza, duk abin da ke so zai dire ni. San maso wani ne ƙoshin malamani so mai san kanka. Hai, sorry Fadila, ni ma dai na san gaskiya ban kyauta miki ba. Ah, ya nayi kuma ta yanki? Bari in kira ta. Muradin zuciyan yaushe ne zan ganki, kina yi min gizo cikin mafarki, ki tausaya min na ganki. Ya haƙuri mai nuri. Na ji sauƙi. Ya haƙuri mai nuri, kin san yanayin aikina na jama'a ne, sai kin yi haƙuri. Muradin zuciyan. Na durƙusa bisa gwiwoyi na ranki daɗe, ina neman afuwa. To na ji na gode ranki daɗe, yadda kika ce ai haka za a yi. Ni kaina na ɗagu in zo in ga kyakkyawar fuskarki wacce na daɗe ban gani ba. Bari yau idan Nazir ya zo zan neme sa ya sa mana rana wanda za mu zo kawo miki, zan
don ku gaisa amma dan Allah ki kula mun da shi sosai domin ina ji da shi muradin zuciya amradin zuciya Fadila, ina so ka san cewa jiya mai wadariya bacci kun ba mace amana bace. Fadila dan Allah